中的小梦想，一闪一闪在发亮，穿越年少的迷茫，我会变得更坚强。心中的小梦想，一天一天在成长，前次我也不断的可是心是跟一颗的某个男生的期望，一个女性帮助我人家让他是那个事情，还有戏那得记得那我那个事情。sunana injiniya Sani Tsohuwa Alhassan, na zo kasar Sin a shekara ta 2006. Kafin na zo kasar Sin ina jin labarin arzikinta da girman tattalin arzikinta. Na zauna a kasar Sin kasar jihar Gwanzu saboda gari ne wanda ya kama daidai da yanayi irin na kasar Afrika, babu kankara, babu sanyi sosai. Na kafa kamfanin kwano a shekara ta 2007. Ina yin kwano a kasar China, ina aikawa zuwa Nigeria da Niger. A shekara ta biyu zuwa ta uku na fuskanci rashin jin daɗi wani lokacin a zamana a garin Gwanzu cikin ƙasar Sin da kuma samun sha'awa da jin daɗi saboda rabuna da ƙasata. A shekara ta biyu zuwa ta uku zamana a garin Gwanzu cikin ƙasar Sin ina sha'awar shan madara ta gargajiya ta mutanen Sin. Ita wannan madara ana kiranta shamfin ne, yana daɗi sosai, tana da daɗi. Ina siyanta a duk lokacin da na tashi daga aiki domin in sha ta a ƙasar Sin domin in duba musu injin leda. Baya da na haɗu da matata Halima Jolin Sin, ta taimaka min wajen bani shawarori da wasu abubuwa, kuma iyayenta ma sun taimake ni wajen abubuwa na a nan ƙasar Sin da ƙoshin lafiya. Mama, wa ke fan su fanke? Bishin mafai da rai da mu si fan su shi. Sukan yi karin magana suna cewa kafin na zo ƙasar Sin ni injiniya ne na fannin kere-keren mashina. Baba, mama, baba. Cikana jin. Ina da sha'awar injiniya na kwano, kuma ina siyan fitilu da kayan wuta ina aikawa Najeriya da Niger. Shi wannan birnin Gwanzu birni ne mai girma a cikin birane da suke cikin ƙasar Sin, yana samar da kasuwanci ga baƙi 'yan ƙasashen waje masu yawa. Kuma birnin yana samar da yanayi wanda 'yan baƙi in sun zo suna jin daɗin kasuwanci a wannan birni na Gwanzu na ƙasar Sin. Shi ne ya sa nake son in ga yarana da duk iyalina suna cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya. Kuma ni ina da sha'awa don yarana suna ƙasar Sin, a yau shi ina da gida nawa a ƙasar Sin.